Masu kallon mu assalamu alaikum, sunana Ilyasu Ma'azu Sharaɗa, dagacin garin Sharaɗa a Kano, Najeriya, kuma mawallafin wani littafi mai suna Kamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa. Mun ga ya dace wato ta wannan tasha mu fito da ainihin wannan littafi wanda na wallafa domin amfanin al'umma. A ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2003, ƙofar gudun gidan sarki ta yi cikakkwari inda aka yi bikin ƙaddamar da wannan littafi. A wannan lokaci sarakuna da dama sun zo Kano domin ƙaddamar da wannan littafi, wanda kuma shine na farko a tarihi a ƙasar Hausa. Cikin irin waɗannan sarakunan akwai mai martaba sarkin Argungun Ismaila Mera, akwai marigayi sarkin Misau Alhaji Muhammadu Manga na biyu, wanda shi ma Allah ya ji kansa, mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shine mai masaukin baki, shi ma Allah ya gafarta masa, da sauran manya-manyan hakimai da kuma manya-manyan 'yan majalisun sarakuna wanda suka turo domin wakilci. A wannan lokaci mun samu bakuncin marigayi Dr. Ibrahim Tahir Talban Bauchi, wanda shi ma Allah ya ji kansa, wanda shi ne ya ta'aliki akan wannan littafi. Mun sami ɗan masanin Kano wanda shi ne ya zama mai jawabi a wannan rana ta ƙaddamar da wannan littafi na Kamus na kayan sarauta. Allah ya ji kan ɗan masanin Kano. A wannan lokacin wannan biki da aka yi na ƙaddamar da wannan littafi ya yi daidai da ranar da Jami'ar Bayero take wato bikin yaye ɗalibanta, amma ɗan masanin Kano Allah ya ji kansa ya ce shi ba za shi ba Bayero, sai dai tsaya a ƙofar kudu wajen ƙaddamar da wannan littafi na farko a tarihin ƙasar Hausa. To wannan littafi ya ƙunshi abubuwa da yawa, kuma Alhaji Maniru Jafar Yariman Zazzau a wannan lokacin, wanda kuma yanzu shine madakin Zazzau, shine wanda ya ƙaddamar da wannan littafi na Kamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na yanzu, mai martaba sarkin Kano, tare da mai martaba sarkin Ƙaraye da sauran wasu muhimman mutane da hakimin dawakin kudu na yanzu, suna ɗaya daga cikin wasu daga cikin 'yan kwamiti na ƙaddamar da wannan littafi wanda aka yi a ƙofar gudun gidan sarki. To a wannan lokaci an ƙaddamar da littafi, kuma littafi ya shiga hannun makarantun gwamnati da kuma manya-manyan jami'o'inmu na Najeriya, har ma da jami'o'i na ƙasashen waje duka. Wannan littafi ya bazama a duniya, ya shiga hannun jama'a daban-daban. To abinda muke so mu yi shine, tunda wannan littafi ba a yi shi a cikin wato hotuna da kuma ƙarin bayanai ba, kuma yanzu ga hanya mafi sauƙi ta gabatarwa a cikin talabijin wato rediyo mai hoto, to za mu zo mu gabatar da dukkanin irin waɗannan abubuwa da wannan littafi na farko ya ƙunsa, tare da hotuna da kuma bayanai daki-daki akan kowane abu. Misali, za ka ga idan ka ɗauki wani kayan na sarauta, sai ka idan ka je wata masarautar, sai ka ga a wannan masarautar ba kuma wannan sunan ake kiransa ba. To za mu yi ƙoƙari duka mu gabatar da irin waɗannan bayanai daki-daki kuma tare da nuna hotunansu. Yanzu mu ɗauka misali kamar kamazurin doki. Kamazurin doki shine wannan fata mai ado wacce take jikin linzamin doki. To in ka ɗauko ta daga nan gurin zuwa abin da ya kawo har ƙarshe shine kamazuru. Nan kuma ga linzami, ƙarfen linzami.
to amma idan kato wannan ita ce ake kira wato alakwai a wani gurin kuma a ce alakwami, wani gurin kuma a ce asalwai. Amma kaga abu ɗaya ne gashi guda ɗaya, fatar linzami ce wacce ake wannan a ce kama zurin linzami, kuma a can ƙarshe ga bazar doki, bazar jikin kama zuru, wanda wani lokacin ake ɗan shauɗawa doki haka ɗan doki shi a ɗan ya zabura ko yayi wani abu. To idan ka je ita kanta wannan bazar dokin a wasu wuraren sunayenta daban-daban, saboda haka a wannan talabijin ta wato Sharaɗa Royal TV za mu dinga gabatar da dukkanin bayanan kayayyakin sarauta daga ƙasashen da na ziyarta na Hausa 7 da Banza 7 da kuma ƙasashen da ma ba na Najeriya ba, domin tattara bayanai a cikin wannan littafi. Yanzu misali wannan linzamin doki ne. Linzamin nan maƙeranmu ne suke yin sa da ƙarfe, wani lokacin su yi shi da wani tagulla, ko kuma su yi shi da kawai rodi bakin ƙarfe su yi wannan abu. To idan ka to jikin linzami gaba ɗaya, yanzu ga wannan sarƙar ita ma gashi a jikin linzami take, amma kuma sunanta ya sha bamban, domin mahaɗi ce ita ta linzami wanda ake sa ta a haɓar doki, a haɗa ta a ɗaure ta a nan wurin, wanda idan da wannan ka hau doki za ta saɓule, to gaba ɗaya kuma linzamin ba zai aiki ba. Ita wannan sarƙa ana kiranta karafkiya, kuma idan ka tafi wani garin sai ka ga ai ba karafkiya ake ce mata. To duka wannan littafi na ƙamus na kayan sarauta zai zo ya dinga lissafi daki kuma yana nuna wa mutane wannan abun. Amfanin ilimi shine ka san abin da baka sani ba. Idan kuma za mu iya tunawa, Allah subhanahu wata'ala da ya halicci annabi Adamu alaihi salam ya sanar da shi abubuwa da yawa na ilimi na dukkan kayayyakin duniya. Ya kirawo mala'iku ya ce musu menene wannan, suka ce ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. To ya tambayi annabi Adamu ya ce kaza bisa ilimin da Allah ya bashi na sanin fatanya ce, ƙwarya ce, tukunya ce, duk abin da ka sani na kayan duniya Allah ya sanar da shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku yi masa sujjada saboda wannan ilimin da Allah ya bashi. To a nan ne muke so mu nuna jama'a cewa shi ilimi ko na kayan sarauta ko na menene yana da amfani, domin za ka san abin da baka sani ba. Kuma musamman ga masarauta wanda suka gaji wannan harka ta sarauta da shauransu, to wannan wata dama ce ga abin da baka sani ba gashi a daɗa sanar da kai. In kuma a garinku ko a ƙasarka ga abin da ake kiransa, to kuma a wani garin ga abin da ake ce masa. Kamar yadda muka yi magana alakwayi din nan, wani gurin a ce alakwami, wani gurin a ce asalwayi. Kamar yanzu ita kuma wannan bezar ta ƙarshe a jikin kamazurin doki, kamazurin linzami, za ka ji a wani gurin an ce mata bajau, wani gurin a ce mata banza, wani gurin kuma a ce mata zancen banza. Dalili duk ta samu wannan sunanta ita ce ake ɗan shauɗawa doki haka a ɗan dake shi domin ya ɗan zabura ya yi gudu kamar ƙaimi ne. To duk za mu zo waɗannan bayanai a cikin wannan shiri namu na wato Sharaɗa Royal TV.